فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan kowa da komai wanda ya dawo da mu wannan tasha mai albarka wacce aka fi sani da Balagh 24. Yau ma kamar kullum wannan tasha kamar yanda kuka sani ta saba wato kalato muku da nemo muku manya-manyan alarmomi na cikin gida da kuma wajen gida ma. To yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin kasurgumin alarmomin da muke da su a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, a cikin wannan jaha tamu mai albarka ta Kaduna, wanda kuma babban gwani malami a gare mu. Gashi yau Allah ya bamu ikon samun zuwan shi, ba kowa bane ba wannan alaramma illa alaramma Umar Kabir wanda aka fi sani da Igabi. Alaramma ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma sha Allah. Kamar yadda masu kallo da sauraro suke gani, wannan shine alaramma Umar Kabir, fitacce a fagina fafatawa a wajen karatu na Alƙur'ani mai girma musamman a wannan jiha da kuma wannan ƙasa ta mu gabaki daya. Alaramma, kasantuwar ka zama gwani kuma shahararre a wannan fagi, kafin mu so komai za mu so mu samu wato gabatarwa mu ji wa muke tare da shi a yanzu a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah. Na'am. Sunana dai Umar Kabir Igabi. An haife ni ne a ranar 29 ga watan Januwari, watan ɗaya kenan, 1997. Wato 1997. A garin Rigasa a Kaduna a Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillah. Insha Allah. A nan kuma na taso kuma na yi karatu na, duk da na fara karatu ne ba nizami ba, wato in nace ba nizami ba, ba na tsarin wanda ake da shi kaman fasl al-awwal, fasl al-thani, har zuwa sauran fusul ba. Wato bangaren islamiyyo na fara karatu na ne karatun allo. Saboda duka mun taso, lokacin da muka taso gidan mu gaba daya duk wanda ya taso ana kai shi makarantan allo ne. So baban mu ya kokari sosai ta wannan bangaren, da muka tashi gaba daya duk makarantan allo aka kai mu. Sannan bayan mun dauki wa'ansu shekaru inda ba su da yawa haka, to mama na sai ta ga cancantar da dacewar in shiga makarantar da ya fi wannan makaranta zama tsararre. To dalilin shiga na makarantar Ihya'u wanda take nan layin Zaurawa a Rigasa Kaduna, wanda tana nan obciya ne, alhamdulillah. A nan na samu na kammala har na yi hadda har na kammala insha Allah. Masha Allah, takaicen takaitawa kenan. Na'am, insha Allah. Alhamdulillah. To aramma bangaren karatun zamani kuma fa? Na'am. To alhamdulillah, bangaren karatun zamani shi ma dai a nan Rigasa a nan na yi primary school dina, duk da lokacin mu nazari ya zo. So mun fara tun daga nazari school muka tafi har zuwa primary. Na a wata makaranta da ake ce ma Annie school, tana nan a layin signboard. Nan na yi tun daga Rigasa, na'am. Nan na yi tun daga nursery ɗina har zuwa primary 5 lokacin. Sannan na zana common entrance na je mataki na gaba, wato ƙaramar junior secondary school, wanda na yi ta ne ita kuma a All Saint International School College a nan bypass, insha Allah, cikin garin Kaduna. Alhamdulillah. Takaitawa kenan.
to Allah ma karatu albarka. Amin. Eh yanzu kuma ina kai matakin karatu na degree insha Allah degree program wanda ina yin shi bangaren agricultural and bio resources engineering a Ahmadu Bello University Zaria kuma ina final year dina yanzu halan ma ina rubuta final year exams dina. Alhamdulillah. Insha Allah. To muna ma alaran ma fatan nasara da kuma samun dokaka da ci gaba fiye da wanda aka samu. To amin amin masha Allah. Alaran ma ka tabu wata gaba wacce yake zan so ni kaina da ni sauraro. Domin ka kawo bayanin cewa ka fara karatu ne a allo yani kamar gida kenan gabaki daya haka ake tasowa. To zaka samu cewa akwai da yawa daga cikin matasa ko kuma samari wanda suna tasowa akan wannan turba wata zaka ga gidansu ma wasu gidan karatu ne amma daga ba zaka ga sun sauka daga kan hanya. To menene babban abin da yasa ka rike wannan fanni ka jajirce akan shi baka karkata zuwa ga wani fanni kila ko kace zaka ga wani ya fa san yaje kasuwa wani kuma goko kadai zai rike wani kuma yace karatun Qur'ani akwai wahala sai ya saki duk da kuma gashi ya samu ta a gida shi akwai wani abu ne da yasa ka rike mu wannan fannin wuta har ka kawo wannan matsayi da kake a yanzu. Eh to gaskiya zan ce hakan dai gaskiya yin Allah ne saboda ban taba tunanin zan kasance a irin wannan mataki ba amma wannan yana da nasaba gaskiya da kokarin da iyaye suka yi mama na farkon ita ce top ranking a bangaren nan gaskiya wato take ta taka yawa ta bada daur sosai gudunmawanta sosai wajen cewa gaskiya nayi karatun nan kuma abin da ya ja hankalinta shine a gidan mu lokacin da muke zaune akwai da yake bangare bangare ne so an samu akwai daga cikin a cikin gida ne ma da yake mu muna daga dan waje wajen gida su waɗanda zan yi magana akan su suna cikin gida su su ya kace su ya kasance su ne suke wannan makarantan kamar na aji daya aji biyu aji uku hatta kai ga taje ta tambaye su wai wannan yarinyan tana aji na yawa tana aji nawa kaza da kaza wai a makarantan sai suka ba ta labari ai ga wanda yake a to gaskiya to ni ma zan kai wannan zan kai yaro na makarantan dan ni na gaji da makarantan Allah nan ba wani karatu ake ba kaza da kaza da kaza da kaza to haka yasa dai gaskiya naji kuma farko abin nan inda aka sani bangaren islamiya gaskiya aka sani ba a sani bangaren hadda ba so Allah ne kawai yayi abin da yayi da yake bangaren islamiya mu muna sama ne bangaren hadda suna ƙasa wata ran an taso mun sako daga step din mata ne ma muka biyo sai irin sai naka an aga da'irori haka nan ana ta karatun alqur'ani to sai na tambaya wannan me ake yi ne sai aka ce mu hadda ake to in sai to insha Allah ni ma gobe zan ce mu ta sana haddan Allahu akbar to dalilin kuwa da yasa naji na dinga cewa ni fa sai an sani sai an sani sai aka zo aka kuma sani kuma sai Allah ya sa mun san abu ya kasance ina san hadda kuma tunani na ya karkata ga haddan daga hadda sai boko shi lokacin ma su malaman islamiyya tunda muka dawo bangaren hadda sai ga mun fi ba hadda muhimmanci sai ba sa kuma san mu suka tsamiyin suka ce mu wata ran zamu girma mu zama ayan qur'ani yu to kuma Allah dai da yin shi ya dai abinda aka samu dai an samu insha Allah kuma an samu ilimi na alhamdulillah ala hadhihi ni'ma haka ne gaskiya abinda ya faru kenan saka makuwa da kuma malamai gabaki daya da alkhairi amin amin insha Allah alaran ma sakamakon yanzu a wannan kasa ta mu ta Najeriya zamu ci yanzu ba mu da wani wakili da muke sa ran zai je wakilce mu a gasa da za a yi ta duniya idan ba kai ba a bangare na haddan alqur'ani har ma da tafsirin shi kaga wannan ba karaman nasara bace ba a rayuwa to alaran ma zan so in san ko in ce zamu so mu san shin wani irin matakai ka buka taka ka taka ka taka wanda har ka kawo mu wannan mataki da kake kan shi a yanzu alhamdulillah farko dai bacin mun shiga hadda mun dan yi nisa mun fara hadda lokacin bazan mantawa malam hudu malamin mu wanda shine ma nayi haddan alqur'ani na sauki haddan a wajen sa Allah ya saka masa da alkhairi da sauran malamin mu amin mal so lokacin mun dan shiga hadda ba mu yi nisa sosai ba lokacin in ba mantawa ina wajen izo 8
akwai abin da bai kai dai goma ba haka a haddan alqur'ani to tun lokacin aka fara samu wa'ansu musabakoki na wanda munasabar aure ko munasabar suna ko yawwa cikin gida to muke yi amma tun kafin nan ma mun kasance ana organizing ana hada musabaka haka ta cikin makaranta ma ana fafata yawwa to ni gaskiya ina da wani abu a rayuwa na a duk lokacin da aka ci an sa irin wannan gasa to ni zai iya kokari na in ga cewa in ban zama na daya ba to kar in zama na karshe gaskiya so hakan ya bani yawwa zumma sosai na wajen umma tilawa ne zan ce in na dawo sai in ce mamawan a tashi ni fa cikin dare ina so zan yi karatu kuma ita ta dauki wannan da karfe 3 dare ko 2 dare ya tashi yayi da lokacin take tashi ta dan yi nafilolinta to sai kaga ta tashi ni sai ta ce in je masallaci da yake gidan da muke lokacin akwai masallaci ce in je masallacin itilawa to wannan na marra na kaina wannan abin da wannan abin sosai ta kai ga ko ina tsaye haka zai iya maka izu 10 izu 20 30 ina zuwa to ni asali ma gaskiya lokacin abinda ya sa ma ni abinda gaskiya Allah ya mun baiwa da shi wanda da ba haka nake ba lokacin muka fara hadda muna yi da alqur'ani ne duk tilawa da hadda da tsohon hadda da sabon hadda duk da alqur'ani muke yi so wata rana sai malam malam Hudu yazo yace yayi dai nasiha akan haka yace to in mutum yana kullun yana bude alqur'ani ya karanta bi amfani da haddan to ya zai san haddan da ya haddace tana nan ko ba ta nan shi malam hudi ya bamu yawwa ka yawwa shi ya fi shajja'a mu amma ba gaskiya lokacin da na shiga hadda ba ajin shi kai tsaye na fara daga ajin malam naziru ne yana nan shi ma sannan naje ajin malam ishaq kafin finally naje shi ajin malam hudu to shi ya kasance saboda shi ya fi samun yana da khibra experience sosai ta bangaren hadda da yanda salu yanda ake hadda ta zauna so ya dinga bamu wannan shawarwari to tun daga wannan nayi iltizam da wa'annan nasaih din nan da yake yi na wajen yawwa ta bangaren tilawa to tun daga lokacin sai zama da cewa ni kuma bana amfani da qur'ani lokacin da zai maraji'a ina maraji'a da kani so har lokacin ma muna irin wasu haka da yake da sunan abokanai na karatu so za a zo irin ba za a yi tilawa da alqur'ani ba kawai da ka ake yi saboda yawwa kawai sannan kuma muna yi ko a mu'i mu haka wannan ya jama wannan in ka faɗi ɗaya ko a ce in kai shakka ɗaya to an gama da kai wato dai in ba ka yi ba na guri kawai ba yawwa to abinda yake akwai kenan lokacin gaskiya an samu yawwa munafasa ta haka ɗan tsakanin abin nan gaskiya sun taimaka sosai wajen samun wannan nasara gaskiya insha Allah wato idan na fahimta a takaice zan ce alaran ma ya samu wannan nasara ne ta hanyoyi guda uku na'am na farko dai shi alaran ma da kanshi ya sa abin a cikin zuciyarsa na'am sa'an nan abu na biyu kuma ita kanta mahaifiya ta tallafa mai kashi 80 ko 90 cikin ɗari sa'annan kuma ya samu gudunmawa ta bangaren makaranta idan na ce makaranta kamar yadda ka faɗi malami da kuma ɗalibai na'am gaskiya wannan hanyoyi ne har aka samu aka kai ma wannan abin nan insha Allah to madaukakin sarki ya sa albarka amin ya rab to muna ta tattaunawa da alaran ma har yanzu bamu ji zazzakan karatu daga bakin alaran ma ba a takaice zan so da ni da masu kallo da masu saurare gabaki daya mu ji wasu ayoyi idan san samu ne alaran ma kasi kasa da irin izu kudin nan a karanta mana su yanzu saboda mu ƙara tabbatar da cewa muna tare da warzo wato alaran ma Umar Kabir Igadi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما
الحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين الحمد لله ما شاء الله هيا رمى يا ليتني لو كنت معك ليلا ونهارا فأفوز فوزا عظيما الله يساك على الكيل دوانا كراتوني راس اجكي mai nasar da zuciya muna roƙon Allah ya ƙara buɗi ya ƙara fatahi ya ƙara nisan kwana ya ƙara mu rayuwa albarka ga baki daya masu kallon mu da sauraron mu ta da ni da ku ban san su wane ne wannan karatu ya fara tsawa ba kaku shafa kuna tare da wannan tasha mai albarka ta Balak 24 za mu ji ɗan hutu ɗan takaitaccen rabin lokaci sai mu dawo kuma mu ji yaya alaran ma zai kuma ƙara ba mu wasu fa'idoji da za su amfane mu a rayuwarmu a nan muke cewa ku kasance da Bala 24 إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا طه ما شاء الله أرمى mun je mun gano karatu na masha Allah karatu yayi kyau kuma alhamdulillahi an samu nasara a wannan karatu alhamdulillah dukkan na kasa gane wanne ne firatsani da wancan da nagaro da wannan gabaki dai na rikice a ranma sai dai masu kallo da sauraro su ne zasu iya bambance mun wanne ne ya firatsa masha Allah to alhamdulillah a ranma kafin mu tafi kai tsaye domin irin wannan karatu da kake ya saba ma salo
na karatuttuka na alrammomi ko in ce na musabaka domin na fahimci cewa su dan musabaka akwai wani sauti da suke na musamman kamar yanda naga sautin ka akan kujera sai kuma naga wannan sautin da kaman karatu yanzu ba dai bane ba aramma menene ya kawo abin nan shi wannan wani guri aka je aka yi kwasafasan shi ko kuya abin yake alhamdulillah zaga mafi yawanci gaskiya makaranta musamman ma masu harkan musabaka akwai wani murya wanda suka fi shine wasu suna ce mishi muryar musabaka so ko a makaranta ma inda lokaci ina limanci da na fara karatu to ga wannan dan musabakan nan ya fara so akwai muryar musabaka normally wanda ake amfani da shi wanda shine mafi yanci muryar Sheikh Gwani Sadiq Siddiq wanda shine alkali mai danja gaba daya a kasa da kasa yawa kowa zai ga muryar nan aka fi gaskiya amsabaka sannan ana wata muryar wanda kamar na Munshawi haka wanda wayannan muryoyi guda biyu su suka fi zama shahararru ta bangaren musabaka gaskiya insha Allah to kuma ni ma ina yin ta to amma ka san da yake mutum bai ta riki bai zai abu daya ba wataran ana son sassauyawa yawa rawahawa tsakanin yawa to shi zai kawo ya shaɗi gaskiya haka ne to alhamdulillah to arma yanzu idan na tambaye ka duba ka ga baiwa na Qur'ani da Allah ya maka ga tafsirin shi ga kuma bangaren boko ga kuma bangaren addini wanda kuma wannan duk ana amfani da yaruka ne yanzu arma karanci yare ne kake amfani da su a duniya to masha Allah gaskiya yayin da nafi amfani da shi ko nafi amfani da su farko dai akwai Hausa sannan akwai Turanci sannan Larabci gaskiya su nafi amfani da shi nafi amfani da su gaskiya insha Allah ba amma bayan waɗannan akwai yarukan da kake ji wanda zaka iya ji kuma ka ansa ka bayar bando innan guda uku akwai dai wanda kaman nake ji haka amma nake jin shi amma ba wai zan iya mai zama yawa mayarwa sosai ba gaskiya arama wani yare ne wannan yare na ne gaskiya saboda asalin mu gaskiya mu ba Hausawa bane asalin mu babana mutumin Auci ne a Bendel wato Edo State ita ma mama na wani kauye can shi ma a Edo State din suna ce mishi Ukabibbo fi daga nan ita take a shi sunan kauyen kenan a nan take shi kuma babanmu dan Auci ne so akwai yaren mu na Bendel so mun taso kuma a gidanmu su in suka tashi suna yaren su tsakanin su kaman babanmu da mamanmu da sauran kishiyoyi haka akan yi yare haka wannan ta sa wata mukan dan tsitsince wasu abubuwa duk da ba da shi suke amfani da yaren suke amfani da wajen magana da mu ba sun fi amfani da Hausa amma wata ran su ma sukan dan yawa ana akan yi mana yarurrukan haka mukan ji ina fahimta dai yanzu alaran ma zan mai da kai gida ko dake da yaren dake ba na'am insha Allah alhamdulillah alaran ma zan mai da kai baya kadan a baya wajen bayanan karatuttuka da makarantu da kai na islamiyyu da sauransu shin a mataki na bangaren islamiyya kayi sauka ne ko ko haddan qur'ani kadai ka takaita da ita kuma bayan nan shin ka ji wani mataki a bangaren shi karatun islamiyya ko ko yaya alamar yake alhamdulillah bacin na shiga islamiyya na kai aji shida aji biyar afwan lokacin kuma ya dace da kammala hadda na a bangaren hadda shi kuma lokacin kana aji yawa ina aji biyar a islamiyya sannan kuma na kammala hadda ina babban aji shi kuma a hadda lokacin ni ne mu ne set din farko da suka fara haddace alqur'ani a nan insha Allah a nan makarantar mu to sai zama da cewa to ga wata gaba ta zo na saukan islamiyya so me zai hana kawai a hada mu gaba daya mi saukan tare to sai zama cewa nayi saukan hadda a lokacin kuma nayi saukan islamiyya lokacin ina aji biyar ban kai aji shida ba to amma
duk wayansu abubuwa mafi yanci da ake so wanda ake bukata da aji shi da ya samu lokacin insha Allah na samu bani da matsala da abubuwa so kuma abin da ya taimaka mu da ya samu da ƙara da dagewa da kuma taimakon Allah shine dai ma a farko taimakon Allah sannan kuma da dan daji da shiwaye aka yi wajen littattafan nan na Islamiya tunda aka mana guri akan cewa mu ɗan hadda ba ma zamu tashi watar zamu zama ɗan Qur'aniyo to tun daga lokacin mu kuma muka dan samu muka dan fara amfani istiglalin fursa wajen dan samu irin karattukan su tauhidi ne su hadisi ne da sauransu haka haka ya ba mu dama wajen hada mu tare da waɗanda za su yi saukan islamiya a lokaci sai muka yi saukan islamiya da hadda a lokaci daya so bacin saukan islamiya da hadda na ci gaba da makaranta na secondary school bangaren islamiya kenan da ina can Sheikh Abdullahi dake Ogboma Sharot can a cikin garin Kaduna nayi daga JSS1 zuwa JSS3 sannan na daura daga JSS1 zuwa JSS3 to amma ban samu nayi rubuta MBS ba saboda shekaran sai dace da shekaran ne na samu kuma admission a bangaren boko to sai na ce to ba damuwa bari in jona kai bangaren bokon wata ran insha Allah zan zo zan yi zan yi abin nan din zan yi jaraba wannan abin nan na embassy din insha Allah alhamdulillah to arama mun ji abin da ya shafi karatun ka na islamiyya da kuma haddan qur'ani da yanda aka samu ta da yanda aka samu nasara alaramma akwai alaran momi da dama a cikin wannan kasa ta mu mai albarka wasu sun dade da fara haddan nan suna gab da su gama wasu kuma sun gama wannan hadda ta qur'ani wasu kuma yanzu suka taso alaramma idan aka dunkule su ga baki daya alaramma suna yawan complain ko suna yawan tambaya shin wace hanya ce za su bi kamar yanda Allah ya azurta ka da iya gurgudu ka shawo kan taka Qur'ani shin wace hanya ce za su iya bi dan su ma su samu su shawo kan haddan tasu abin nufi shine wace hanya ce za su bi dan su samu su dindake alqur'anin nan nasu ya zama su ma suna iya karanta izu 10 zuwa 15 ba tare da sun kalli Qur'ani ko kuma ba tare da sun saki hadda ba to alhamdulillah in ta kama na kance ga duk wanda ya zo kaman neman shawarwari zan ce yana da kyau farko ya san cewa kaman misdaqal liqaulillahi subhanahu wataala inda Allah yake cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah sace dalika wal fadl al kabir so kaga wannan litafin ko kuma haddace shi ko iya karanta shi yanda ya kamata baiwa ne na Allah gaskiya wani zaka ko ya haddace alal misali in ya haddace zaka ga mafi yanci da abinda matsalan da aka fi samu tun daga wajen haddan ita Qur'ani yawa in aka yi hadda abinda nakan ce ya kamata kana hadda kana tafiya da muraja'a wato misali in yau zaka dauki shafi daya to ka haddace wannan shafin sannan in yayu kai muraji'an abinda ka haddace a baya misali ba wannan mai amsani in ka haddace izu 20 ina ba lallai ka samu daman yin muraji'an duk gaba da izu 20 din ba kullun amma zaka iya daukan tsari amsani zaka iya cewa kullun bada zaka iya zaka dauki izu biyu kullun insha Allah in ba ciwo ba wani matsala zaka zo da izu biyun kaga akwai hadisin da ake zama kaman haka yace ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla ana san abinda zai zama kana da ka zama dedicated akan shi kaga kana da istiqama wato istiqama ka tsayu akan shi ba wani abinda zai zo ya gigita ka ko kuma ya dauke ka daga barin shi so in ka samu wannan komai karancin abin to zai amfanar kuma zaka ga influence na shi wato zaka ga amfanin shi a rayuwarka na'am so wata wasu in suka zo sai in ce ya dangana ko ya danganta da irin karfinka ko irin abin da zaka iya dauka misali in kana da schedule sosai kana da ayyuka sosai
zaka iya cewa duk bayan sallah zaka yi zuwa daya ko shafi biyar muraja'a kana kuma wannan hadda kana hadda ina baka yawa kana tafiya kana sabon hadda kuma kana wannan to kaga in ka dauka kaga duk bayan sallah kaga muna da sallah guda biyar a rana gaskiya duk bayan sallah kana da izu daya kaga a rana kada kana da izu biyar na'am duk rana kana da yawa idan kullun zakai duk bayan sallah zakai inda zakai izu daya in kuma zakai shafi biyar to a duk rana kana da izu biyu da rabi kaga rabin izu ke gaskiya ne wannan ka gane wato kana da rabin izu biyar kenan izu biyu da rabi so kaga mutane da suna zuwa yawa suna zuwa da yawa kuma kowa ana dan bashi dai irin shawarwarin da zai iltizami da shi gaskiya ni kuma nakan ce musu ni ban gaskiya yanda aka muka taso ba mu taso mun yi hadda separate mun dawo mun yi muraja'a ba mun tafi da haddan ne da kuma saba da muraja'a saboda mu ina jin tunda na taso gaskiya da yake an sani align na musabaka akram musabaka to ya kasance ba na barin maraja gaskiya ta kai ga akwai lokacin da aka zo za a mun bahasi in ne ko shakka daya ko kuma ne tuntube daya ni da kaina sai fara kuka shi ma lahudi ya san wannan so kana ba wai saboda na sa ila abu na sa abu a raina wato in na ma samu matsala ni ne zan ma tsaya ina yawa san damu sosai so za a kuma gobe in aka tazza ai hakan ba zai faru ba to hakan yana taimaka gaskiya ya kasance mutun ya lizimci tsari daya komin karanci kullun zai zo da kaza shafi kaza tare da kuma yana sabon hadda hakan zai taimaka insha Allah sai haddan taso in aka daure insha Allah za a samu abin da ake so wa alhamdulillah Allah ya sa mu amfani da wannan shawara da muka samu daga bakin wannan gwani na mu mai albarka Arama mun ji yanayin yanda mutum zai muraja'a da kuma yanda zai ci gaba da haddar shi idan bai kammala ba kenan idan kuma ya kammala sauki ya karu a gare shi ya karu na to Arama kamar yanda kuke faɗi mana da kuma yanda masu haddan Qur'anin nan suke mana bayani cewa akwai wasu gurare a Qur'ani wanda raka samu cewa su waɗannan guraren suna nan fata baje-baje a Qur'ani kila zaka samu aya guda ɗaya ce amma akwai kusan kala uku ko hudu ko biyar a cikin dukkan Qur'ani misali kamar a cikin suratu Ali Imran akwai shi wani shafi da yanzu zaka ga ya ƙari da abin nan da gona mana alaran ma ai duk fannin ko ne azabun muhim ne ko alim ne ko ko azabun azim adabun alim sannan adabun muhim ne na'am sannan kuma zaka samu akwai irin sa anahali zaka samu su ma ya ƙari ya tafakkaro ya aqilu da sauran su irin wannan sannan zaka samu kuma irin na suratu wannan namdi ko na'am zaka samu a ilahu ma Allah bal hum qawmun ya'dilu bal aktharuhum la haka haka kago na abubuwa ne da kusan guda biyar a can to zaka samu irin wannan idan yazo alaran ma sai ya rikici sai ya reverse ko ya koma baya ko ya gaba alhalin kuma aka zo ana karatu aran ma yana so kawai duk inda yazo ya wuce da gudu so su irin wannan aran ma akwai wani yare na ku ne da kuka fitar musu ko akwai wasu siddabari da kuke musu ne ko kuya kuke musu kuke wuce irin wannan gurare famathaluhu yace kamathali safwani alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa dhalal ba'id a can surar kenan nan kuma sai yace la yaqdiruna ala shay mimma kasabu wallahu la yahdi alqawma alkafirin so kaga akwai irin babi din da dawabi da su mahaddata su kan basu kaman kaga wannan zaka iya ce mishi kaman ainin kafin mim ya zama kawai ka rike wannan yawa a misali yawa wani zai iya cewa ala la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu kaga ala ainin ta fara zuwa can kuma a cikin suratu ra'ad in ban manta ba yace la yaqdiruna mimma kasabu ala shay kaga can sai mimin dama asali tartibin huruful ijaiya kaga ainin yazo kafin abin nan so kaga wannan zai taimaka sosai so irin wajaje haka suna nan da yawa to amma ni gaskiya irin ni babu din ni da nayi iltizami gaskiya da shi ba irin wannan babu din bane gaskiya amma yana daya daga cikin abin da ya taimaka
to alaramma idan muka koma baya mun tabo maganan karatuttukanka na musabaka da fafatawa da kai tun a makaranta yanzu alaramma idan muka ce da ni da masu kallon mu gabaki daya muna so mu san alaramma shin su nawa ka samu daraja ta daukan gwarzo a matakin ka na izu 60 da kuma izu 60 da tafsirin sa ko kuma wani mataki na kasa da haka wanda kila mu ba mu sani ba shin idan dai ina so in ance a takaice na dino aka maka a matsayin ka na gwarzo gabaki daya a jaha da kuma kasa gabaki daya a matsayin ka na gwarzo a yanzu na'am alhamdulillah nayi musabaka a nan jahar Kaduna matakin izu 2 nazo na fafata lokacin ban samu fitowa ba na kai na dawo izu 20 nayi shi ma lokacin ne ko na wajen 11 da aka bani certificate din haka na gani sannan kuma naje izu 60 izu 60 nayi shi kashi 3 ne so a lokaci na karshe da nayi sai zo na cewa ban fito ba kokari na sai yayi kasa da kokarin da nayi lokacin da nayi izu ne izu 60 na biyu na'am to sai na cewa malami na gaskiya zan je tafsiri so yace to ba damuwa sai nayi kokari gaskiya nayi ta haddan tafsiri din lokacin ban kammala ba bai fi izu kadan ba in kammala sai na fara tafsirin karon farko tashin farko da na fara tafsiri nayi ina hudu ne a matakin jiha lokacin Sumali Abubakar Sani sune suka yi alƙalanci sai na dawo kuma shekara da aka ji national a Nasarawa shine shekara da na fara yin gwarzo a Kaduna a bangaren 60 da tafsiri bai wato ma'ana ban taba yin na daya ba ko na biyu a bangaren sauran categories da suke kasa daga izu 60 tafsiri na fara yin na daya ma a jihar Kaduna shi izu 60 ka taba daukan na daya a ban taba daukan na daya ba shi na hudu kadai na taba yi wato a fafatawa na karo na biyu a izu 60 to da na fafata karo na uku sai na ga kokarin ya gaza da wancan sai na ce kai bari in tafi gaba da na tafi gaba kuma Allah ya bani nasara tashin farko ne na hudu a tafsiri na dawo na ƙara waita sai ne na da shine gwarzon shekara lokacin na farko kenan a shekara ta shekara na 2016 in ban manta ba shekarun da aka yi national a Nasarawa state kenan insha Allah na'am to sannan kuma idan muka je matakin kasan to muka yi dai iya abinda zamu iya yi Allah dai bamu dai nasara dai lokacin dai gaskiya amma sunan mu gaskiya bai fito ba a first 5 da ake cewa ko a first 10 ma sunan mu bai fito wato a wanda suka zo wanda yawa a 2016 so hakan yasa to yace to bari dai mu je mu kara abin nan haka yawa haka muka sake lalowa har muka zo bangaren jiha muka kara yin na daya gwarzon shekara karo na biyu kenan shekarar kwara 2017 shekarar 2017 wanda hakan muka kara zuwa na kasa wanda aka yi a kwara shi ma dai an dai fafata amma dai ba a samu dai nasarar zuwa ɗaya daga cikin wa'innan categories din ba yawa sai hakan ya kara sawa dai muka kara dai duk da dai na mun ce ba za mu ci gaba da yi ba gaskiya na dinga cewa gaskiya ni ya isa to amma dai wayansu dalilai suka sa muka dawo yawa muka kara dai dawo haka muka kara gwabzawa dai nan dai muka kara gwarzo na kara zama gwarzo karo na uku kenan shekarar Katsina 2018 shekara 2018 an nada ka so uku kenan fa an nada ni so uku kenan a Kaduna kana ta yin gwarzo haka cikin rahamar Allah muka je na kasa a Katsina muka yi iya abinda zamu iya yi muka fafata gaskiya nasara ce kawai ta zo daga Allah dan ban taba kawowa ma zan yi abinda na yi ba gaskiya a 2018 to sai kasance na yi iya abinda dai zan yi ko ma ya kasance ni da na ɗaya ma kankan muke wato na ɗaya bai fi ni ba ni ban fi shi ba wato makin mu ɗaya wato fitilin da aka mishi guda hudu ne fitilin da aka mun hudu ya ansa tafsiri duka na ansa tafsiri duka to kaga mun yi kankan kenan so abinda aka yi amfani da shi lokacin da sai aka sa shi ya zama akai saboda shi ya zo a shekara baya daman na uku yayi wato shi ana an dauki cewa kawai ya fi ka goge yawa masha Allah barakallahu fik to ya kasance wannan gogewa sai ta kai ga shi sai aka bashi wannan daraja wanda haka masha Allah haka hikimar Allah
ya so ya gudanar gaskiya to alhamdulillah masha Allah sai zai ya kasance shine na daya ni kuma ne na biyu a lokacin to a 2018 ke shekar ka tsara to haka ya bani wani mura idan ce mura ya bani karfin yawa to ai insha Allah to akwai nasara kenan za a ƙara jajircewa bara a fito shekara mai zuwa shekara 2019 lokacin da aka yi national a Gombe haka muka ƙara laluwa muka zo har Kaduna bangaren ana yawa ba sai saboda lokaci da sauransu har muka zo bangaren jihar kuma na ƙara yin gwarzo matai kashi na hudu kenan to ikewar Allah ko gaskiya ba dan mu mun taso ma mu di camping gaskiya mu abin nan to so shawarwari da kuma hikimar Allah gaskiya yake sa muke dawowa duk da akwai wasu ma suna cewa to mai ta wannan mai tan abin nan yana sa shi to ga dai alai hal dai gashi haka dai muka dinga dai abin nan din har muka kawo dai yanda muka kawo muka yi na daya kuma a 2019 din haka da yasa muka je Gombe muka fafata to ka san wa wata shauna illa an insha Allah gaskiya a shekaran muka samu na samu dai kan barin ce na samu ibtila'i bidan ta manta da aya ba aya ce an min ja na farko masha Allah ja na biyu a ja na biyu ban irin tsoro da tension gaba daya ya fita a cikin raina karatu kai nake kai karatu zan yi ba irin matsala kaza da kaza irin komai ya fita ina zuwa me yake cewa innakum taquluna qawlan azima wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura sai nace fa ma yaziduhum illa nufura to ayan da ban iya tunawa fa din nan da nasa an sa fa yawa ne maka wawun to fa din nan da nasa ita ta kawo matsala kuma har ban iya tunawa aka bani hadda a wajen wato fa kawai saboda yana ɗaya daga cikin akhta na hadda wanda suke kirgashi gaskiya to ya kasance haka to din da dai biwa na a lokacin yayi sanyi to amma nace to bari ko in ce abin nan basira aka sai da aka tada ni wato aran ma na fahimta ba dan wannan canjin da kai ba ka cire wawun ka sa fa'un da a lokacin ka wuce tabbas wannan ya kawo matsalan da sai da kuma ka ƙara aka ƙara dawowa kuma aka ƙara 2020 aka ƙara ciwo zalin musu yau subhanallah wa ni'mal wakeel aka dai ƙara dai fafatawa masha Allah 2020 kenan shekarar Lagos wanda shekarar ne shekarar zance ita shekarar karshe gaskiya wanda na samu cin nasaran yin gwarzon shekara a matakin ƙasa insha Allah idan na fahimta an nada ka so ɗai haso biyar sai yin gwarzo a jihar Kaduna na'am haka yake arma kun da aka taba mu wannan a jihar Kaduna to gaskiya tarihi ne babu gaskiya to a ƙasan gaba ɗaya ba to a ƙasa za a iya samu amma gila ba a da yawa wanda aka mai irin wannan to wannan wani zabi ne na ubangiji kawai dai zabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala to a shekara ta 2020 Allah ya baka nasara ka zo na daya a matakin kasa gabaki daya a bangaren 60 da tafsiri kuma tafsirin shi insha Allah to alhamdulillah aran ma to yanzu bayan wannan fafatawa da kai a rayuwa da har nasara da Allah ya azurta ka da ita a yanzu wanda kai ne dan takara da ake sa ran zaka wakilci wannan kasa ta mu gabaki daya a musabaka fafata da da ita duniya gabaki daya kaga wannan ba karan nasara bace ba karan mataki bane to yanzu aran ma banda wannan dan na san shine babban mafarkin ka da burin ka a gaskiya yanzu aran ma menene babban burin ka da ya rage maka guda daya eh to alhamdulillah bayan da shi wannan harkar karatun alqur'ani da kuma musabaka na alqur'ani babban buri na ta bangaren da ita harkar alqur'ani ina so in kasance mai amfanarwa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nas man yanfa'un nas wato mafi alkhairi cikin mutane shine wanda yake amfanan mutane so kuma amfanan mutanen nan yana da perspective yana da bangarori yana da versions yana da tender gudunmawa da mutane za su iya ba taimakon addini ne shi alal misali kamar ni ina da kamar bangaren alqur'ani masha Allah akwai abin da zamu iya dan taimakawa da shi to
ashe kaga zan iya bada gudunmawa na zan iya taimakon mutane ta bangaren alqur'ani arama yanzu kenan idan na fahimta babban burin ka guda ɗaya rage a rayuwa shine kamar yanda Allah ya baka nasara ka biyu matakai ta sanadiyan malaman ka har ka kawo ga wannan nasara kai ma kana fatan a ce akwai wasu wanda ka kyankishi a karkashin ka wanda suke amfana al'umma wanda san fito daga tsatsan gudunmawar ka ne ina fahimta na'am haka ne insha Allah to alhamdulillah Allah ya cimma baka ikon cimma wannan amin amin ina sa ran aran ma zai dauke ni zama daya number 1 daga cikin ɗaliban sa to don ni ma ina so karan ni ma ga an dauko ni ana abin nan da ni to aran ma 99 nan zaka ci iyali sai kuma ban ji ka ce komai akai ba to aran ma matan ka nawa jidda wannan tambaya ce wacce take ta abin nan amma ni na yi tunanin inda zaka tafi sai naga kai juya ta abin nan ya gaskiya ne ana da tusa rai ne yanzu ba iyali shine ma'ana ina bai ce da alaran ma kasuwa ki ke shi Allah ana da tusa rai insha Allah alhamdulillah fa Allah ya kawo ta gaggawa amin amin domin idan muka koma baya kadan na gano cewa duk wani mataki da dan adam ya kai mawa a rayuwarsa kashi 90 taimakon mahaifiya ne idan mutun ya samu uwa wacce take ta gani to babu matakin da ba zai kai ba idan kuma yayi kuskure ya samu jarabawa ya dauko uwa wacce take zai biyo gaskiya ka Allah ya raba mu da wannan aramu Allah ya kawo mata ta gani amin to daga karshe a dunkula aramu wacce shawara zaka ba kowace allura kowane zimma zaka iya yi ma masu haddan alqur'ani na yanzu da waɗanda suke san gama haddan su da waɗanda ma kwata-kwata ba qur'ani a cikin tsarin rayuwarsu wani shawara kowane irin albishir zaka musu kowane shawara zaka ba su a takeice a cikin ƙasa da minti daya na'am masha Allah a cikin nasaha da malamai musamman ma makarantar alqur'ani mafiyanci suke badawa ko kuma kwadaitar da mutane da suke yi shine akwai wani magana da suke cewa ma sahabal insanu ko ma sahabal qur'ana insanun illa wara al khair fi dunya qabla al akhirah wato mutum bai kasance zai abokantaka da alqur'ani wato zai lizimci alqur'ani da karanta alqur'ani da sanin ma'anansa da aiki da shi face ya ga alkhairi tun a duniya kafin a lahira wasu ka ce yawwa ayya barakatun fil risk aw barakatun fil mal wal ahl aw barakatun fil wazifa sai ka ce duk wannan yumkinu an yakuna mudraja duk za a iya shigar da wa'annan saboda zai yi wa albarka ne a cikin yaya albarka a cikin iyali albarka a wajen aikin ka ma albarka a cikin yawaita da karuwan shekarun ka duk wannan za iya sanya shi a cikin wannan albarkan da alkhairin da zai gani a cikin abin nan kuma sannan baka abokanci alqur'ani ba ko baka abokanci alqur'ani face mutane sun girma maka to masha Allah aramu Allah ya saka masha Allah alhamdulillah masha Allah masu kallon mu da sauraron mu a kun gari inda tattauna ya kasance tare da wannan alaran mai albarka wanda aka fi sani da alaran Umar Kabir Igabi shahararren dan musabaka anan muke cewa ku kasance ko kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Balak 24 dan shirye-shiryen mu nan gaba mu ga kuma wane ne bakon mu anan gaba da ikon Allah anan muke cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ku ci gaba da kasancewa da Bala 24 aramma magarabe sai shafa Allah insha Allah.